الكريم النبي محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته والسنة بسنة الجامدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي فاهمي. السلام عليكم ورحمة الله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وبنجد تعالى يا فتاة سورة النساء بيتي يا وقت نسك إيماني أطيعوا الله ويطاع أجعلنا وأطيعوا الرسول ويطاع أجعلنا تنزل شكرهم أن محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأولي الأمر منكم دمزق تعالى مرين محل الشاهد أسكم أن آية Allah ya horo da cewa ayi da'a gare shi, ayi da'a ga manzon Allah, ayi da'a ga majibinta lamari. Majibinta lamari kuma su ne shugabanni din. To a nan wurin malamai sun yi bayani dangane da me ake nufi da ulil amri minku, ma'abuta lamarin waɗanda lamarin ku ke hannunsu. Wa ake nufi da wannan lafazi? Waɗansu cikin malamai suka ce abin da ake nufi da shi su ne shugabanni wanda suke da mulki a hannunsu, wanda suke da ruwa da tsaki wajen kafa kotuna da zartar da hukunci a tsakanin mutane, suke da ruwa da tsaki wajen kakkafa gidaje na kurkuku domin daure kokoran wanda ya cancanci a hukunci, kuma suke da ruwa da tsaki wajen yin umarnin a fita a tafi jihadi. To waɗannan su ne ulil amri minku. Waɗansu malaman suka ce abinda ake nufi da ulil amri su ne malamai masu karantarwa, malamai masu wa'azi na addinin musulunci, su ne ake nufi da ulil amri minkum. A hakikanin gaskiya shi waliyul amri na al'ummar musulmi wato lalle ne ya zama mai mulki wanda yake da ikon ya sa a yi ko a bari. To wannan kuma zai ku koma ne zuwa ga mai mulki wanda yake da gwamnati a hannu. To kuma shi ɗin yana daga cikin sharuɗan kafa shi ya zama mai mulki, ya zanto yana da ilimin addini, don ya zanto abinda zai ce a yi ko ya ce a bari ya dace da abinda Allah yake so, ya dace da abinda manzon Allah yake so. Idan ya zanto yana da ƙarancin ilimin addini, wajibinsa ne ya matso da mataimaka kusa waɗanda sun san addini. Amfanin kasance wasu tare da shi don idan zai yi dokar da ta sabawa Allah su faɗakar da shi, idan kuma ya yi ta daidai su ƙarfafe shi a kai, su ba shi hujjoji da dalilai na kasancewar ta daidai.
to wajibin shi ne in ba ya da ilimin addini ya ja masu ilimin addini kusa da shi, har kuma koda yana da ilimin addini ba zai zanto ya san komai ba, wajibin shi ne ya ja waɗanda suka karanci addini kusa da shi don su ƙarawa ilimin nasa ƙarfi, su ƙarawa fatawarsa ƙarfi da dalilai, don tunanin da mutum 5, 6, 7, 10 za su yi ya tsara tunanin da mutum 1 kawai zai shi kaɗai. To wannan dai shi ne shugabannin musulmi wanda yake wajibi ne a yi musu da wa ulil amri minkum kuma wato da majibinta lamarin. A nan malamai suka ce wato da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah, da'a ga majibinta lamarin. Allah ya bambanta su ta fuskar lafazi a cikin aya, don da'a ga Allah sai aka ce ati'ullah, da'a ga manzon Allah ma wa ati'ur rasula, amma da'a ga shugabanni sai aka ce wa ulil amri, sai aka yi atafinsa a kan da'a ga Allah da kuma da'a ga manzon Allah, ba a maimaita kalmar wa ati'u ulil amri ba. Hikimar da ke cikin haka shi ne don abin da Allah ya ce a yi, don abin da manzon Allah ya ce a yi daidai ne, don abin da Allah ya ce a bari manzon Allah ya ce a bari, to lallai abin nan baya da kyau, za su suka ce a bari. Amma majibinta lamari za a iya umarni da daidai, za a iya umarni da abin da ba da shi ba, za a iya da ganganci, za a iya da kuskure, za a iya da son zuciya, za a iya da jahilci da karancin ilimi, da haka ba cikin komai ake musu ba, shi yasa ba a kawo kalmar wa ati'u ba cikin lamarinsu, sai zanto fa'a da ake musu tana bin bayan da'ar Allah da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana za a yi musu da'a ne in abin da suka ce a yi ya dace da wanda Allah yake so da wanda manzon Allah yake so, da zaran ya saba to kaga da ma ta'atu laysa mutlaqa, ta'a muqayyada, da'a su ba mutlaqa ba ce ba. Sannan idan ka ƙara gaba cikin aya sai Allah ce fa in tanaza'tu fi shay'in farduhu ila Allahi war rasuli, idan kun yi jariya cikin wani al'amari ko mai da shi zuwa ga Allah zuwa ga manzon Allah, bai kuma ce ba wa ulil amri ba a maimaita su ba, don ta iya yiwuwa da su ne za ku yi jariya ko kun ce kaza su sun ce kaza, to idan aka ce a mayar da su su zamanto su za su yi alƙalanci shi kenan su suke da gaskiya, a kun yi jariya da mutum kuma an ce shi zai hukunci, to kenan da muka yi jariya da su ku da su duka baɗaya za a komar da zamani zuwa gaba. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an ibn umar radiyallahu anhuma an nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala على المرء المسلم الذنب والطاعة فيما أحب وكره إلا أن يؤمر بمعصية، فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة، متفق عليه. وانا حديثي أن تقول شكرا عبد الله يا عمر هل شكال إذا أبرز الشيدة وهي جنس عمر الخطاب قال عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لقى النبي سيرا أمس التبوتة قليش لإيالين جنسة قال يتي على المرء المسلم الصمت والطاعة، واجبين أكم متو مسلمي يجي يبي يجي أبن الشغبان سيتي يقومي بيئيا قمد أبن الشغبان ناسيتي فيما أحب تكن أبن يسو وكاريها دا أبن يكي متكر الشغبان كيشي يي كما يداتي كناسو دولة بي ياتي يي كما أكي رسن سا أباكا سان أبو لكما دولة ديكي كوباكا سو فيما أحب وكره إلا أن يؤمر بمعصية سيبين أن يمسك أمرني لسافا الله لي، فإذا أمر بمعصية إذا أن يمسك أمرني لسافا الله فلا سمع ولا طاعة، وأنا باتي وسيكال جي باتي ومسيكاي بيه واجب جي دواجب بي ياسو كأكانتا لوك تنجو غباية أمرني لسافا الله. إنا وضعنا wannan hadisi muttafaqun alayhi al-imam al-bukhari da al-imam muslim suka rubuta wa an qala haka an karbo wannan hadisin daga Abdullah ibn Umar yace kunna idza bay'na rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala sam'i wa ta'ati yaqulu lana fi ma istata' kunna musahabai mun kasance idza bay'na rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idan mun yi wa annabi sallallahu alayhi wa sallam tabbata gare shi da yalan gidansa mubay'a ala sami wa ta'a akan cewa za mu ji za mu bi ya kulu lana, sai manzon Allah ya ce mana ko ƙara da wannan kalmar fi mastata'ati cikin abin da kuka samu iko, wato wannan yana cewa annabi ya kai matuƙa wajen yi wa al'umma nasiha
domin su suna yin suna san alwashi cewa mun ji mun gani ya mun Allah za mu yi maka da'a za mu ji za mu yi biyayya haka suke fada za mu ji za mu yi biyayya za mu ji za mu yi biyayya sai manzo Allah ce ku rika cewa cikin abin da kuke da iko dan ta yi wa in umarce ku da abu ba ku da ikon yi kuma kun ce za mu ji za mu yi biyayya idan kuka kibi kuma kun saba mu baya amma idan tun farko kun ce cikin abin da muke da iko to kun ga kenan idan aka muku umarni sai kuka kasa to wannan baya da kun yi sako tun da kasawa ce kawai ba za mu ku bane kuka saba wa umarni wannan hadisi mutawakkal alaihi imam bukhari da imam muslim suka rawaito shi wa an qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul wa anhu kuma dai an karbo hadisi daga abdullah da umar قال إذا سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ناجم أن الله ترى دمت أن الله تقول تقريبا يا لمن سينا سوى من خلق يدا من طاعة لقي الله يوم القيامة ولا حجة له ومن مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة جاهلية رواه مسلم بذلك سوى من خلق يدا من طاعة وندق يزال هننسى دبيوش بقباء طاعة yace da dole ba ni ba kai yace da shugabansa ba zan bi ka ba cikin duk abin da kace in yi ba zan yi ba abin da duk kace in bari ba zan bari ba ba na jira wani umarni ko doka daga wajenka khalaqa yada min ta'ati ka zari annaka da gaiwa shugaba da mazalla ce duk wanda yayi wannan laqi Allah yawmal qiyamati wa la hujjata la zai ga wani Allah ranar tashin kiyama ba shi da hujja a hannunsa ta shiga aljanna wa man mata wa laysa fi unqihi bai'a wanda duk ya mutu kuma babu wata mubaya'a da ya kulla a wuyarsa ta yi wa shugaba biyayya da mata mitatan jahiliya ya mutu mutuwa ta jahiliya ya mutu sifar mutuwa irin ta jahiliya rawahu muslim wannan hadisi imam muslim da ya rawaito shi wa bi riwayatin lahu a wata riwaya ta imam muslim wa man mata huwa mufariqun lil jama'a fa innahu yamutu mitatan jahiliya dukkan mutumin da ya mutu yana mai rabuwa da jama'ar musulmi saboda ya mijirewa shugabansu da su musulman suka yi wa baya ya ce shi ba ruwansu da shi fa innahu yamutu mitatan jahiliya to lallai zai mutu dai mutuwa irin ta jahiliya malai ce almitatu bi kasral mim almita ana yawa mimin din ne kasra almita ala wazni alfi'la wanda wazni ne na nuna sifa ya mutu a sifar mutuwa irin ta jahiliya to wannan hadisi zai dauki ma'ana guda biyu wanda ya kamata mu tantance su sannan mu fitar sakamakon wace ake nufi cikin ma'anonin ko dai yanzu ana nufin ya mutu mutuwa irin ta jahiliya wato ya mutu a halin da mutanen jahiliya suke mutuwa a kai na kafirci na rashin imani na ridda na rashin musulunci wannan ita ce ma'ana ta farko da lafazin zai iya ɗauka sannan lafazin na iya ɗaukar ya mutu a hali na jahiliya ma'ana ya mutu a wani yanayi daga cikin yanayi na mutanen jahiliya don su mutanen jahiliya larabawa ba su da shugaba guda ɗaya da ya haɗe kansu ko wacce da shin kansa yake a gari guda sai ka samu adadin shugabannin garin shi ne adadin unguwannin garin ko adadin kabilun garin ko adadin family da gidaje na garin kowane gida sun kashe kansu suke ba musu kashe saboda haka ɗan can gidan zai karɓi umarni ne a wannan gidan kadai ɗan nan gidan zai karɓi umarni ko hali a wannan gidan kadai ba wani shugaba a tsakiya da yake cewa a yi ko a bari to wannan yanayi na mutanen da ke idan ka mutu ba tare da wani shugaba kana karkashin gudanarwar wani shugaba guda ɗaya da gari gaba ɗaya ko mafiya yawan gari aka yi masa ɗa'a da biyayya ake bi shi ba to sai ka mutu a halin da ba wannan ba ma'ana ka mutu a makamancin hali na jahiliya a nan ana kamanta yanayin halin mutuwarka da yanayin halin mutuwarsu ba ana kamanta abin da ke cikin zukatansu na shirka da abin da ke cikin zuciyarka ba kai mummuni ne amma ka mutu a cikin wani yanayi yanayin mutanen jahiliya suke mutuwa a kansa don su suke mutuwa ba tare da wani shugaba guda ɗaya da ya haɗe kansu cikin waɗannan ma'anoni guda biyu wacce ya fi dacewa a baiwa hadisi wato ta fi so biyu ba mai zuwa mutane da dama za su ce ba musulmi ba ne ba kafirai ne sun yi rinta
ba kamanta aƙida su da aƙidar ku ba, domin mutuwa ba ƙarƙashin shugabanci ba, hali da cikin halayensu, bautar gunki hali da cikin halayensu, mayar da giya ita ce ruwan sha hali da cikin halayensu, zina da riba da waye hali da cikin halayensu. To kaga anan kamancece ne a cikin ɗaya ko biyu daga wannan halaye, baya nuna zama irin su ɗari musu ɗari daidai wa daida. Ina ba za mu yi ta idan mutum ya yi kama da su a cikin aƙidarsu ta shirka da kafirci da bijire wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi wa musulunci izgiri, wannan ko shakka babu ya yi mai ya karɓarta ya bar musulunci. Amma idan mutum ya yi kama da su wajen cin riba kaɗai, amma ya yi imani da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya yarda da bar haramun ci, amma shi yana ganin son zuciyarsa ba zai iya bari ba, ya yi kama wajen sanya sauran kayan maye, ya kuma yi tafiya haramun ci, ya yarda da manzon Allah manzon Allah ne, ya yarda da Alƙur'ani, ya yarda da Allah. To kan kama da su a cikin wani hali daga cikin halayensu baya nuna zama daidai wa daida tsakanin shi da su. Ina ba kuma mai tuwa da to ka ga yanzu anan mutuwa ba tare da mu baya a ƙarƙashin wani shugaba guda ɗaya ba, wanda duk gari ake bi gaba ɗayan gari ko mafi yawan gari, ya nuna kamanceceniya da abin da mutanen jahiliya suke kai, amma baya nuna zama daidai wa daida da su, kama ce a wani hali cikin halayensu, a wani sifa cikin sifofinsu. To wannan shi ne hakikanin fassarar hadisin. To amma waɗanda ba su fahimci irin wannan hadisi ba, sai su yi amfani da shi wajen fitar da mutane daga musulunci. Yanzu misali idan ka ɗauki ‘yan Izalar Jos, waɗanda su sai su ɗauka kamar shugabannin ƙungiya su ne irin shugabanni da ake nufi da addinin musulunci. Idan ka bashirya wa shugaban ƙungiyar, to idan ka mutu kayan mutuwar jahiliya, saboda haka kai kafiri ne, ka yi ridda. Wannan magana ce ba wai magana ce haka kawai a tashi ba, baki da baki mun tattauna da malaman cikin su kan wannan, kan haka suka kawo ta musu ce mun fitar da cikin musulunci. Da ne lokacin da muke rikicin cewa tun fa shekara 10 da suka wuce kuma na karatu a Madina, lokacin da muke rikicin cewa dole wannan rikici da aka samu na tsakanin ƙungiya aka ware mutanen Kaduna da kuma mutanen Jos da kuma baya da kyau a haɗe a zama ɗaya, tun da rikici ne na siyasa na shugabanci, wani bai tada shugabancin wani ba, ba rikici ne na aƙida ba, suka ce ai tun daga asalin shugaban sai waɗansu suka ce ba su yarda da shi ba, to sun yi wa shugaba tawaye. Manzo Allah kuma ya ce duk wanda ya wa shugaba tawaye ya mutu to ya yi mutuwar jahiliya. Sai suka kawo irin wannan hadisin, man kala a yadda min ta'a laƙiya Allah yawon kiyamata wala hujjata lahu wa man mata wala ta fi ulqihi baya mata mitu jahiliya. Bugu da gani wa man mata wa huwa mufariqun lil jama'a fa innahu yamutu mitu jahiliya. Ire-iren waɗannan hadisi suka amfani da su wajen kafirta duk wanda ya saba musu. Kaga wannan kuskure ne, kuskure ne, kuskure ko sai ka babu kuskure ka fi zanen gwamnati musulmi a kawai. Sannan wa ya ce ma abin da ake nufi da shugaba shi ne shugaban ƙungiya. Shugaban ƙungiya yana da ikon yanzu ya kafa mana kotu, ya ce duk ɗan ƙungiyar can kotu za su je da shi, kar su je shari'a court, kar su je Manchester court, kar su je ko'ina. Shugaban ƙungiya ya isa ya kuka kofe da idan mun yi rigima ka cinye bashi na ko na cinye na ka idan ka kai na can a tsare ne a gidan kuka ko shugaban ƙungiya. Shi ma wata gari ba sai ya an ja ta kofe wajen kaga ya zai ya ce ya za a ce shugaban ƙungiya ake nufi dole na hadisa in ba bai ko ne son zuciya ko ko kan cin ko duka bai dole ɗaya da cikin biyu ko duka bai ne. Ina fata وعن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم عن كرقول انس بن مالك قال اشعر الداب ريسي يتي من الله صلى الله عليه واله وسلم ياتي اسمعوا اسمعوا واطيعوا وان استعمل عليكم عبد حبشي كان راسه زبيبه فقال ياتي اسمعوا واطيعوا كنتي كما في بيئه وان استعمل عليكم عبد حبشي ko da an shugaban ɗauku da ba ba haɓe shi wa ka an da rasahu zabi ba kai ka ce kansa wato gaba ɗaya a jeme yake babu gashi a kansa wato kai ka ce mai kora ne. To bawa ba haɓe shi na farko ne gashi bawa sannan kuma cewa ba haɓe shi abin da ake kallon lorna ba su mana mana ne bakin fata sannan kuma bayan bakin fata bakin fata kaɗai da an kwatanta shi da farin fata akwai bambancin halitta. To ba lantana kuma gashi bakin fata kuma gashi kanshi da kura gashi bawa ma'ana yana da waɗansu ɓangarori da ƙila ba larabar da ba haka yake ba ko wani fatan da ba haka yake ba zai ji ƙyama a ce ya yi masa da'a.
to dan wannan Allah ya kai matuƙa wajen yin bayanin cewa bin shugaba dole ne, bin shugaba dole ne, sai ce ko da ko wanda aka sa muku shugaban ya zama bawa ba a bashe kuma kansa da kura. To balantana ku idan ba haka yake ba, idan ba bawa ba ne ɗa ne, kallon nan ba ga wanda da ba. Don bawa ma ce ka bishi to balantana kuma ɗa. To balantana idan ba ba haka shi ba ne ba kwarai san dangi ne. Wato kaga zuriri abin da kabilar gidan maza, kabilar maza Allah sa su san gidan. Kallon nan ba ga wanda. To balantana kuma ba mai kora ba ne kansa da gashi da komai ba wata siffa da za a gani ka aiwata shi. Don ba mai kora ka bishi. Ina faɗa mai ka. Ma'ana dai a nan gurin malamai suka ce abin da manzo Allah yake nufi mubalaga, zurfafawa wajen yin bayani. Shugaba dole a yi masa bayani, a yi masa ɗa'a da biyayya ko da yana da waɗansu siffofi na kasawa, wanda ku mutane kuke ganin waɗannan siffofin na kasawa zai sa ba za ku masa ɗa'a ba, to yanzu samun shugabancinsa ya nuna dole ku masa ɗa'a ko mantar da kanku waɗannan siffofi da kuke gani na kasawa. Ina faɗa mai da tunda kaga nan manzon Allah yana magana da suwa da sahabbai, yana magana da sahabbansa. Sahabban nan nasa dukkan su larabawa ne, ko kace galibin su larabawa ne, kuma ga muhajirun a cikin su, ga al-ansar a cikin su, amma su din yake cewa ku bi shugaban ku ko da za a kawo muku Habashi, kuna masu hijira al-ansar da muhajirun din ku har ko a kawo muku Habashi bawa kansa da kora a ce shi ne shugaba, to dole ku bi shi, kar ku ce wa ƴan mu al-muhajirun wa al-ansar dai ba za mu bi shi ba. To ina ga wanda shi baya cikin al-muhajirun ba cikin al-ansar. Wato kamar su muni nan da mu duka nan gurin gaba ɗaya, ma'ana in ba ga wanda mu bi shugaba ke. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم دغا ابو هريره الله سكار يدا بني شي شي محمد صلى الله عليه واله وسلم ياتي عليك الصلاه والطاعه واجب لي كجي كبي في عسرك ويسرك cikin tsananinka ko cikin saukinka. Idan tsanani ba na kana cikin talauci, sauki kana cikin wadata, dole kai wato gaba da'a ko mun wadatarka ko mun talaucinka. Waman shatinka wa makarahika, cikin abinda kake da karsashi da walwala a kai, wa makarahika, da cikin abinda kake ki baka so. Wa atharatin alayka, ko da ko shugaban yana maka babakere da handama, wajibi ne ka bi shi. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Dan abinda yake nufi da athara, yana fifita kansa da dukiyar gwamnati sama da kai, ma'ana ya mayar da dukiyar gwamnati ya arzuta kansa, ya arzuta 'yan gidansu, kai ya kyale ka, ko da hakan yake maka za ka yi masa ɗa'a cikin abin da ya umarni, wanda ya dace da Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai in ya yi umarni su sabo da ku za ka bi su. Ina faɗa maka. To wata hadisi ne da wannan dai Muslim ya rawaito shi, wata hadisi dai gaba da manzon Allah yake cewa wa in tu'mila alaikum afdal habashi, malamai suka tattauna akan cewa yana daga cikin sharadi na shugabanci, ba a bai wa mutum shugabanci sai ya zanto da ba a bai wa bawa. To ya manzo Allah zai ce ko da za a shugabantar muku da bawa ba Habashi, bayan ku an sani cewa bawa baya yin shugabanci, sai suka ce eh, al-imamatu al-ughma, shugabanci na gaba daya na gari duka shi ne bawa baya yi. Amma a iya ba bawa wani makami, a iya ba shi wani matsayi ya rike, wani ƙauye ya rike, wani gari ya rike, wata ma'aikata ya shugabanci, wani unit, wani department, wata ma'aikata ta gwamnati, wani commission, wani mai shi manzo Allah ke nufi, don haka ce wa in istu'mila ay wa in ju'ila alaykum amilan wa in ju'ila al-amru alaykum amilan, ko da an sanya bawa ya zanto shugaban wani bangare, kaga al-amil shugaban wani bangare, amma al-amir shugaba na gaba ɗaya. Ko da zai zo nuna mun kuma ya ce wa in ta'ammara alaykum afdal habashi, ko da bawa ya zama amir, ta'ammara da ma'ana sara amira, ko da bawa ya zama amir shi ne amir mu'minin ɗin ku, dole ku bi shi. To nan gudan sai malamai suka ce ya manzo Allah zai ce ko bawa ya zama amir mu'minin, suka ce eh, bawa idan ya tumule ya je mata gefe guda, ya je ya kafa runduna, ya samu mabiya, ya zo ya karɓi mulki da ƙarfi, kaga ta'ammara ne yake. To tunda ya karɓi mulki ya ji mulki, dole ku bi shi. Ina faɗa muku a ce ba bisa ga zaɓi ku bane ku ga bawa ya zama ku ba, a bawa ne ya je ya karɓi, ya samu wani suna koyi ba sai ya zo ya kwaci wani tirkar nasiya, ta'ammara alaikum afdal habashi. Ina faɗa muku.
الله بن عمرو رضي الله عنه أنك قلت عبد الله بن عمرو الله قال يا داعش قال قلنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في السفر ممكن تجيت على النبي صلى الله عليه وسلم تقول تعيش أتيك يوم وتتقيا فنزلنا منزلا سيبك سوكا أو نمسوكي فمنا من يسله خباءه تكم أقول بيجينا جارة بكسا الخباء بكا قولوكا wato rumfa da ake yinta da fatar dabba ko da gashin dabbobi a sanya babba guda biyu ko uku a ɗora fatar a kai don mutum ya samu inda zai shiga ya shaƙi wa ita ce ba mun je mun sauka a wurin sauki cikin mu akwai wanda ya shiga da wajen yi wa kansa rumfa wa min na mun yin tazilu cikin mu kuma akwai wanda ya shiga da wajen harbi ko yan harbi wato yana tsere ana motsa jiki ana rawar daji cika su zama mota kwana suke zaman jihadi ومن نامن هو في جسده cikin mu kuma akwai wanda yaje can yana kula da dabbobin sa cin su da shan yana kula da su wato dai mun raba kan mu aiki kowa baya da banza jifa halin tafiya ne masauki aka sauka da ba sai ya ta bacci ba amma tare da haka wani ya shiga da wajen rufa wani ya shiga da wajen koyan harbi wani ya shiga da wajen ya samu a dabbobin sa mai za a ci don su ci su kwanta su huta gobe kuma a tashi a cigaba wato wannan gina wa kasa bai suna da hikima ba ɗaya daga cikin su kenan dan bai je ba wamin na manya na mu duk da cewa ya halatta ai bacci ko ba kuwa amma dai ya zo aiki da kowa ya shiga da shi muna cikin wannan hali in na da mu nadi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ga wani mai shela cikin masu shela na dan manzon Allah ya yi kira yana cewa as-salatu jami'a akan yi amfani da wannan lafazin dan kiran mutane su zo a wani lokaci da ba na sallah ba in ana sai shugaba na sun yi bayani sai ce as-salatu jami'a abunan kuranan abada abuwancin street din abada abuwancin titin abada duk sai mutane su zo abin nufi dai shugaba ya yi kira zai wani jawabi na musamman tun da wancan lokaci ba ta farwata labarai da zai iya bayani ya isarwa da dukkan al'umma dole sai kowa ya rubuta kai shi ba speaker ba amplifier ba lantana a isar to a gari sai a kira ko kuma a wajen da aka yaya zango ne a halin tafiya sai a je ana wannan shelar sai don mutane su فاجتمعنا الى رسول الله صلى الله عليه واله وسلم سي مكا تارو او جن من الله فقال سي من الله سي انه لم يكن نبي قبلي الا كان حقا عليه ان يدل امته على خير ما يعلمه له للي با تبصر من النبي بكا فينا الا كان حقا عليه فاتي يا رب حقي لي اكثر ابنني يا رب واجبي لي اكثر وانا النبي ان يدل امته على خير ما يعلمه له ya shirya da mutanen ta kan alkhairin da ya zama Allah ya wakilta wa kowane annabi in ya san wani alkhairi da ya shafi mutanen sa lalle ba to ko malai maga da annabawan su ma ya zama dole in sun san wani alkhairi da ya shafi mutanen sa sai su faɗa musu wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum wajibi ne kan annaban ya ja wannan mutanen sa ya gargaɗe su sharran abin da ya sani tattare su wa inna ummatakum hadhihi lalle wannan al'umma ta ta musulunci ju'ila afiyatuha fi awwaliha an sanya warakata a farkonta waraka wannan al'umma na cikin farkon al'umma abinda ake nufi waraka daga cikin sunu na cikin gida domin a ce kuna yaƙi da wata ƙasa wannan yana da sauƙi sama da a ce kuna yaƙi da junan a ce kuna faɗa da kafirai wannan yana da sauki sama da in kuna yaƙar zunan ku musulmi to warakar al'ummar daga fitintunu na cikin gida wanda za su haifar da kashe-kashe Allah ya ƙaddara warakar ta tabbata ne a farkon ita al'ummar shi ne a lokacin shi annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin abubakar da lokacin umar har zuwa lokacin usman to daga lokacin da za a kashe usman dan affan to kuma an buɗe ƙofar fitina shi ju'ila afiyatuha fi awwaliha an sanya warakar wannan al'umma daga fitintunu a farkon lamarin al'ummar wa sayusibu akhiraha bala'un lalle wata jarraba babba za ta safi karshen al'ummar wa umurun tunkiruha da wata sauran al'amura da ku sahabbai da yanzu kuke rayuwa da ni cikin ku wanda ya dogon kwana zai ga su ya rinka inkarin su dan me yake yin su dan bai san ba kai ki وتجيبوا فتنة فتنة ذات ذو يرقبوا بعضها بعضا
kana da rai wata fitina ta faru a 1429 ko da 30 sai ka ga ran ashe waccan da ta wuce shekaru uku karama ce shi ne yana tuku ba ku ba sashin zai sa ka ga wani sashin kwarma ba komai ba ne lokacin da shugaba wani yana nan sai ka ga ran a cikin musulma da wane da wane ne ba sai ka cewa ashe har gara wane da wane shi ma da wannan nan ana cikin musiba da wani yazo bayan sa sai kuma sai gara wancan da ya wuce da mai da wannan da wasu da fara kake zuwa su inda manzo Allah ya kore wata jiyul fitna fitna za ta zo fa yaqulul mu'min mu'mini da kansa yaji kaje yana cewa hadihi mulikati to kila dai a cikin wannan fitna zan mutu kenan da sai mai yaro sun matan kashi sannan sai ta yayi ta wuce wata jiyul fitna wata fitna ta zo fa yaqulul mu'min kaje mu'mini yana cewa hadihi hadi to wannan ita ce kenan ita ce mai kashi din ba wata matan da zaka sai manzo Allah sai kuma na abba an yi za a zaha anin nar duk wanda yake so a nesa ta shi daga wuta a gobar kiyama wa yudu khalal janna a shigar da shi cikin aljanna fal ta ati imaniyatuhu to lallai mutuwar sa ta zo masa wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir yana mai imani da Allah yana mai imani da ranar karshe wal ya'ti ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi kuma yayiwa mutane irin abin da yake so a yi masa da alkhairi wa man baya imama dukkan wanda ya baya ga wani shugaba fa atahu sabqa yadihi ya bashi tafin hannunsa dan dadin za ka baya kace na yadda zan ji in yi biyayya cikin duk abin da kai umarni na daidai to sai shugaba ya ka hannu sai ka kula hannunka kai kai masa baya ya bayo shugaban tafin hannunsa wa damarat qalbihi ya bashi zuciyarsa ma'ana abin da ya faɗa da harshe ya zanto har a zuci da gaske yake ba wai rufar ba yawa shugaba ba duk wanda yawa shugaba kan wannan baya fali yuti'u in istata to yawa shugaban da a cikin duk abin da ya samu iko fa in jaa akhar yunazihu idan wani yazo yana kokarin yin jayayya da wannan shugaban fadribu unqal akhar ko fille wayan wannan wanda yazo daga ƙarshe din yana so kwace shugabanci a hannun na farko ko fille wayan sa dan dai ka ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya da yawa amana tsiya wato malamai suka ce farkon al'umma kamar da na faɗa shine lokacin Abubakar shine lokacin Abubakar da lokacin Abubakar da lokacin Umar don nan gurin musulmi sun yi yaki tsakanin su da arna amma duk ba su nishi fitina ba a lokacin nan da ya yaki a badar ya yaki a Uhud yana ba za mu yi da ya yaki yaki ya ji gazo ta kai mana ya ji gazo ta kan da ya yi wani ne amma duk wannan ba a kira su suna fitina ba fitina ba su dan tsakanin musulmai da kafa haka a lokacin Abubakar Siddiq in yaki yaki masu yawa hurubun rishda waɗansu mutane da suka yi rishda Abubakar ya yaki su don yi dawo su cikin musulunci waɗansu mutane da suka hanzarta Abubakar ya yaki su don yi dawo su cikin musulunci da an yi wannan amma ba wani cikin marubutan tarihi da yake
suka yi karfi ko suka samu goyon baya. Waɗanda suke faɗa da musulunci irin daurorin da musulunci ya karya su da karfi sai suka kai yanzu ga wata tara da suka ji wannan fitinar waɗansu ma sai suka ɗauki ta kalmar shahada ƙarya sai su ce eh gaskiya ne Usman bai kyauta ba Usman ba ya yi annaba. Suka zo suka taru suka shiga garin Madina suka hana shi fitowa masallaci yana shugaba ya zama sa gida ba ya fita kawai suka naɗa liman wanda shi zai rinka musu limanci kaga sai ka Usman da amfana lokacin yana da iko ya ce a yake su da karfin sai a fita take su amma abin da yake kallo ya yana mu zama musulmi muna yaki da juna muna kashi sai ga a sanadiyar sa inda shugabancin kawai ake zargi a kansa gare a kula da shugabancin karjinin kowa ya daga daga cikin al'ummar musulmi ya zauna gida ba abin da yake sai karatun Qur'ani su waɗannan yan fitinan da suka naɗa wani shugaba sauran musulmai suna ganin ma a bi sallah ko da bi su ba suka sato jiki suka shigo cikin Usman a su gidan Usman suka tambaye shi me kake gani kai ne shugaba kai ne khalifa da cin kulba ba shi da manzo Allah ya isara zuwa gare shi gashi yanzu an hana fita an zo an sama nan zawa ina mun limanci mu bi shi sallah ko kar mu bi shi Usman da amfani da kai kalle su yace sallah ita ce mafi girman ibada cikin ibadoji shi dukkan wanda ya iya ta zai iya cikar kofinta da karatun Qur'ani da komai ko bi shi idan ya yi wani mummunan aiki a wajen sallah ko ne san ci wannan mummunan aikin na wajen sallah amma in ya zo neman ci kuma ko bi shi ko sallah ta mutanen su kai wasu kawai mutanen nan duk da haka ba su haƙura ba suka turo aka zo aka ƙetaro katangar gidansa yana cikin karatun Qur'ani suka zo suka yanka shi lokacin da suka shigo suka hauro da matarsa ta gane haka sai ta je ta cire ɗan kwanan da ke kanta ta yi haka da gashin kanta saboda Larabawa ko a lokacin jahiliya sukan kimanta mace lokacin da ta girgiza gashin kanta to waɗanda suke da sauran al'ada ta da da kuma kishi na musulunci zai ga cewa ainihin ya ta ce ba zan so a bayyana gashin ta bane da ne sai ya gwada ya koma sai Usman da amfani kalle ta ce rufe gashin kanki wallahi gode gashin kanki wani muharrami ya gani shi ya fi kona mun rai sama da tawayen da suka zo da su rufe gashin kanki suka zo na karta alƙur'ani suka yanka shi suka fita suka ci kuma ba su samu shugabancin ba dama abin da suke so su kawo shi ne na cikin musu gari ya yi canja-canja ƙarshe dai bayan a kai gwamnati a kai mari a yi nan a yi nan waɗansu masu hankali suka ce ba yi wanda ya kamata ya mana shugabanci a yi jina yin ba a yi jina yin zalibin ce ba zan karfi shugabanci ba a cikin mutum in kuna son in karba ko tara mutane gaba ɗaya a masallacin Madina ko ba da shaila ku ce musu jama'a kun yarda aliyu shugabanci ko in mutane sun ce eh ni kuma zan karba amma in mutane ku ce dogon karba kada kowa cikin tsoron Allah yake kuma na zan sahabai aka zo aka yi wa aka shela da haka a masallaci jama'a suka ce sun yadda sun yi wa aliyu baya sun yadda sun yi masa baya a zasu bi shi aka bi shi to daga nan wurin sai wannan kuma cewa to ai abin da aka yi wa Usman ke sun gilla waɗanda suka yi kisan nan a je a nemo su a yanke hadi a kansu gwamnati ta yi aiki a kansu shi ne shawarar da wasu suke bayarwa Ali bin Abi Talib ya ce yanzu aka yi mu baya bai kamata kuma a ce a yanzu za a nemi waɗannan mutanen ko bari mana gwamnati ta samu kwanciyar hankali a natsu sai a zafiro su cikin ruwan sanyi a yi musu hukuncin da ya dace a yi musu to wannan shi ne kuma wata suka ne suka zuga mu'awiya cewa to ka gani ma'ana kenan kila ma da yawon aliyu aka kashe ba Usman bai ce ka su gwamnati daga can shi ko mu'awiya ya ce to mu mutanen shan ba za mu yi mu baya a ba har sai kai aliyu ka nemo katala Usman wanda sai kashe Usman idan ka kama su ka yi musu haddi to nan ba zo mu baya ku baya shi kuma yace wannan ba daidai bane ba kamata yau ku yi mu baya ya zan ku ba mu da matsalar cikin gida a tsakanin mu da mu da ku mu haɗa karfe da karfi sai mu nemo waɗancan mu yi musu haddi su kuma suka ja tunga suka ce ba sai da ba sai an yi wannan wannan shi ne asalin rigima tsakanin Ali bin Abi Talib da jami'in Muawiya Muawiya ba da son zuciya ba yana ganin yudabiyo annabi Usman yana kokarin kare jinin Usman da Ali bin Abi
da shi shugaba ne wanda ya wani ya kamata lallan baya ba hawaye bi shi na hada kai ba umarni zai bi shi ba shi bai zo mu baya a sannan ne game za a yi kawo shawara amma ba umarni zai ba ba shi zai ba wannan bangaren akwai da yawa daga cikin wanda ba su akwai ba wanda suke rura wutar gabar can bangaren ma akwai da yawa daga cikin wanda ba su akwai ba ne ba su suke rura wutar gabar da haka wanda ya sa aka yi ta wannan yaki shi ne abinda manzo Allah ya ce ku murin tunki nuna wannan sanar mana da za ku ga su ku yi musu kun yi inkari cewa lallai ba haka kamar su ba da yawa daga cikin sahabbai da sallan nan tun wannan su yi ta zuwa ko sai su koma daji suke zama su fara musu kowa fara musu da aliyu fara musu da awe su kadai dan fitina ta yi fitina har ɗaya daga cikin suke cewa awal dhibu fasta anastu bil dhibi iz awa wa sawwata insanan kishu asir yace kura ta yi kuka sai na yi fatan ina ma ina cikin danginta a daji mu zama tare amma idan na ji muryar ɗan adam sai in rinka jin ina ma in zama so so in bar shi don fitina kawai in tashi in bar shi da ɗan adam yake to wannan su ne umurun tunkiruna aka tattauna wannan mas'aloli don bayyana ɓangarori na gaskiya a ciki amma ba don ƙoƙarin zagin ko alayhi bin abi talib ko muawiya ba duk wanda ya tattauna wannan mas'aloli don bayyana abin da ya faru na haƙiƙa gudun kar wani ya gurɓata maka tarihi ya yi ƙarya ya sa ka tsani wani cikin sahabbai ko alayhi ko muawiya to kaga anan gurin dole ne wanda ya san wannan abu ya faɗi gaskiyar abin da ya sani tare da bayyana ɓangarorin matsalar waɗanda suka dace jama'a su sani ba kowa da kowa amma da kuke samu kyakkyawar fahimta da gamsuwa cewa lallai sahabbai sun samu kansu cikin fita kuma lallai galibin abin da ya faru din nan ba gudunmuwar sahabban ba ce gudunmuwar waɗansu ne da suka shigo musulunci daga baya kuma waɗansu ɗin daga cikin munafikai musamman mutanen ƙasar fasha don sun fi kowa kishin don bai sa aka karya daular kursu kuma sun fi kowa numfarcin zuciya za su yi tsiyaki addinin Allah ta rubuta. Ina za a kama su cikin rigima, rigima da aka yi ta yi har su yi kansa aliyun ya mutu a cikin rigimar muawiya ma ya mutu a cikin rigimar daga ƙarshe wannan gashi nan dai abubuwa su ka biyo baya ina za ka iya kama wani cikin wanda ai da ana cikin rigima ba ka ga su kuma waɗannan ɗin da sun sanya wanda ai dole su ba za su yi mai za su yi karuwa wutar da a akwai lokacin da an taɓa zama aka yi su bayan an haɗa an gauza yaƙi masu hankali cikin suka ce bai amfani wannan yaƙi a turo wakilai daga can wakilai daga nan a yasu aka turo aka yasu su munafukan tun da akwai rabon su a nan akwai rabon su a can wurin sai munafukan cikin ta suka aika a can cewa za mu kawo muku hali kuma ku kawo wani hali ba tare da shugabannin yaƙin sun sai sun sai cikin dare ana barci sun nan bangaren suka kai hali idan suka kai hali ga su kuma shugabannin sai suka cewa ko wani shugaba sai ka ɗin ƙila shugaban can ne ya sa mata nan sai to har yanzu idan mutane ba su zama wayayyu a cikin rayuwarsu da addini da kuma siyasa ba su zama gida ba ina hakan iya faruwa dan ba wanda zai iya karya ga irin wanda zai haɗa faɗa tsakanin ka da dan uwanka to ya ci galaba ka domin in har na za su yaƙe mu za a daɗe kana yi kafin su ci galaba a kanmu amma in za mu yaƙi junan mu sai mu musu aikin yi ne ɗaya wanda su sai sun yi wata ɗaya ko wata biyu kafin su nasa a kanmu saboda ka san yadda wannan nasa lokacin ka san mafasaka na san mafasaka wannan shi ne muhimman abu da ya kamata musulmi ya samu wayewa game da addininsa ya samu wayewa game da tarihinsa saboda haka akan tuno waɗannan al'amura don waɗanda da suka mutu a ciki suke da niyya ta gari ubangiji ta ala a yi masu fatan yi cikin su daga fata waɗanda kuma da masu suka kira munafuncin da ubangiji ta ala ya yi masu sakamako irin wanda ya dace amma ku sani cewa ba wani sahabi guda ɗaya wanda yake ɓangaren aliyu ko wanda yake ɓangaren muawiya wanda yake abin zargi a ma'auni na musulunci zai iya yin daidai zai iya yin kuskure daidai ɗinsa yana da lada biyu kuskurensa yana da lada ɗaya idan aliyu ya yaƙi mu'awiya ijtihadi ya yaƙe shi idan mu'awiya ya yi turjiya ba san zuciya ta sa ya yi turjiya ba ijtihadi ya yi sa ya yi turjiya ya zo ya yaƙi aliyu cikinsu wanda ya yi daidai yana da lada biyu wanda ya yi kuskure yana da mai lada ɗaya amma waɗanda suka rura wutar gabar a tsakanin mabiya wannan da mabiya wannan wannan su ne ya fi zuwa za su kame da cikin martiyawa za su ɗauki cikakken zunubin su a ranar tashin kyawa ba za a tuwaye musu ba wannan shi ne abin
da kowane hankali ya kamata yi amma da kada shi a sai su ne mace irin waɗannan al'amura sai su ta kawo labari na ƙarya aiwa awaye mai kyau ta ba su yi tala anta sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sannan jahilai kuma su bi su har yanzu ko addini ni ban taɓa ganin inda aka mai da zagi ya zama addini ba in ba shi ba ko a yahudanci ba a mai da zagi ya zama addini ko a kiristanci kai ko a babuzanci ba na jin cewa ashar daidai suke da zikiri amma a shi an ci an yadda zagi da addini wato adadin la'antar da za ka wa abubakar da umar shi ne adadin ladar da ake tsara zaka yi fashe ta ce kasar inda iran da ke a yau daular mutanen falisa wanda hadisi rawar muslim imam muslim bai rawaito shi kawai ruwayan tadilo cikin mako wanda yake koyan harbi an yi zafiku bin rami bin nabali wal nusha wanda yake koyan harbi ko yake fasaba kashin dan wansa bin rami bin nabali wajen harbi da kibau wal nusha na da nake biya shi ba wal jashar bi fatih al jim wa shin idan ka ba jim din da shi nan fataha al mujaba wa rushin din bai dogo ko ba sama wa bin ba a karshe gara wa hiya dawabu allati tar'a wa tabiqu makana dabbobi wanda za su yi kiwo kuma su kwanta su kwana inda suka yi kiwo ba wato cikin mako wanda yana kula da rigiwa kan sarrafa wani kuma yana koyan harbi da kibiya wani kuma fi jasari wato yana cikin dabbobinsa wajen kiwon su wa qawluhu yuraqibu ba'daha ba'dan da yake cewa wata tana da sassin ta ya mai da dai sashin ya zama kankani ai yusayyiru ba'daha ba'dan raqiqa wani sashin da tana zai mai da wani sashin ya zama kamar dan kankani ai khabiban li idami ma ba'da idan kana ganin wannan musibar sai yanzu mutuna ce wato mutun nan sai yanzu babba ce to idan mutu zo bayan sai ta mai da ta zama kaza wa qila ma anahu yushawwiqu ba'daha ila ba'din bi tahsinha wa taswiliha wa qila yushawwiqu ba'daha ba'da wa tafassara kidan ko a ce wani sashi na fitinar na zuga mutum ya fada cikin wani sashi na fitinar wannan bata kare ba sauransu ko kuma wani sashi na fitinar ya yi kama da wani sashi na fitinar amma da cewa wani sashi ya bai da wani sashi ya zama karami wannan shi ne ma'anar da ta fito wa biyu wato dai a nan wurin mahallin shahid cikin hadisin abin da ya dace da babin shi ne da manzo Allah ya ce mai wa man baya imamun fa tahu safqata yadihi wa samarata kalbihi falyuti'hu in istata fa in jaa akharu yunazi'uhu fadribu 'unuqa al-akhar wannan shine mahallin shahid cikin hadisi wa abi hunayda wa ibn zufar wa ibn khudhr radiyallahu an qala sa'altu sa'ala salama ibn yazid al-ju'fi rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an karbo hadisi daga abu hunayda shine wa'il ibn khudhr Allah ya kare da gresh yace sa'ala salama ibn yazid al-ju'fi salama ibn yazid al-ju'fi ya tambayi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya tada masa tabbata gare shi ya tambaye shi yace da shi mai yace ya nabi Allah ya annabi Allah ara'aita in qamat alaina umara mai za ka ce mai za ka ba mu labari idan muka samu waɗansu sarakuna a kan mu yas'aluna haqqahu su suna ta roƙon mu ba su haƙƙinsu na ci da biyayya wa yamna'una haqqana mu kuma suna hana mu haƙƙinmu da ke kansu na su kula da mu ba ma ta amurna me kake umartar mu da shi idan mun samu kanmu a wannan hali fa a'rada an sai manzo Allah ya kawar da kai ya gane shi thumma sa'alahu sunnay sai tambaye sa karo na biyu فقال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم لما قال ذلك تبدا غري شي تي اسم هو اتي ودي كوجي كما كيدا فانما عليهم ما امروا سنده ابين ده اكو لا مس نووي اكن سو كدي تي با كو وعليكم ما امروا ابين ده اكو لا كو نووي اكن كو كدي تي با كو ما نسو انتي دولي دي مو عادلتي سكيو تا مو كونن واجب كو كما انتي دولي ku ji ku yi da'a wannan wajibi don su sun ƙin na su ko kuka ƙin na ku yi na ku isma uwa idan yi so kura na sassan kiyama ba bashi a kan don ku riga kun da kun yi da'a su ne ake bi bashi don ba su yi adalci ba ba su yi da suka ba wannan hadisi da wawan musulun wani abdullahi bin mas'udin radiyallahu anhu qala an taɓo daga abdullahi
Allah shi kare ta gare shi yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam madalla ta da mutum Allah ta bata gare shi da iyalan gidansa yace innaha satakunu ba'di atharatu wa umuru dukirunaha wa umuru dukirunaha lalle a bayana za a samu handama ita ce atara za a samu babaki ne wato shugabanni za su rinka keɓance kansu da iyalansu da kuɗaɗen gwamnati su mai su kamar na su wanda suka gada a gida da gwamnati ba za a yi za a samu wannan wa umuru dukirunaha da waɗansu al'amura da jama'a za su gani su yi musu cewa bai dace a ce shugaban ya yi haka ba qalu ya rasulullah sai sahabbai suka ce ya manzon Allah kaifa ta'muru man adraka minna zalik me kake umarni ga wanda ya riske haka cikin mu qala sai manzon Allah ya ce tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum ku bayar da nake da ke kanku wa tas'aluna Allah alladhi huwa lakum ku kuma ku roki Allah haƙƙinku ya farka mu daga hannunsu ko ba ku na ku haƙƙinku bayar na ku da suka cinye kuma ku bar su da Allah Allah zai ba zai karɓa mu haƙƙin kaga anan ba ku shugaba ba kan nuna wani ke doka mu kaba ku lalaini imam Bukhari da imam Muslim suka rubuto wa an abi hurairah radiya Allah anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga abu hurairah Allah ya kare da gari sai ce manzon Allah ya ce man ata'ani faqad ata'a Allah dukkan wanda ya manta hakika yawa Allah ta ومن عصاني فقد عصى الله وندك سافر سوف يسافر الله ومن يطع الامير فقد اطاعني وندك يطاع كشغبا كو سركي كو امير سوف ياي من داء ومن يعص الامير فقد عصاني وندك يسافر وسركي كو امير كو شغبا كشغبا يسافر من كده كما ان الله سي مقدمه وندك يمشي يا الله وندك يسافر وسط يامي يسافر sai kuma shi kuma yace wanda duk ya gusu gaba to ni yabi wanda duk ya saba ga gaba to ni ya saba da annabi girma ya gir ya nuna girman haƙin da shugabanni suke da shi na sa'a da dai wani hadisi mai tawala ne wa an ibn abbas radiyallahu anhu ma anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba daga abdullah ibn abbas Allah ya kare da gare shi manzalar da mutum Allah ya gota gare shi da iyalan gidansa ya ce man kariha min amirihi shay'an falyasbir duk wanda ya ga abin ki game da shugabansa to yayi hakuri kaga shugaban kai yana da hali wanda ba na gaba kila ka ji labari ko kana da tabbas ko yana shan kayan maye ko yana neman mata ko wani abu kaga wani abin ki ne fa innahu man kharaja min as-sultan shibran duk wanda ya fita daga mabaya shugabansa tsawon dani daya mata mitatan jahiliya to idan ya mutu ya mutu a ɗan jahiliya mutabakul alaihi imamu bukhari da imamu muslim suka zo ma'ana safan da yake wannan shi ta shafa dan shugaba ya yi safo baya nuna cewa kai kuma ka ke masa za a cikin abin da ya umarni da shi na gaskiya amma ba za ka bi shi ba a kan safansa ba kuma za ka halatta safansa ba ka ce halalle safan tun da shugaba ya yi dan dan ga wannan ka halatta halatta ku ga fara da musulunci dan irin waɗannan hadisi suna buƙatar fahimta mai kyau fahimta mai kyau shi ne ita ce wato shugaba ya yi sabo za ka so wannan sabon a zuciyar ka dole za ka ci wannan sabo shugaba mai sabo ya yi umarni da Allah ya ce annabi ya ce za ka bi shi ko ba za ka bi shi ba za ka bi shi amma ya yi saƙo ya yi umarni da a yi saƙo za ka bi shi ya yi saƙo ba ka yarda da saƙon ba amma kana ƙoƙarin ka kare saƙon ma ka ce ba saƙo ba ne ya halatta bai halatta ya yi saƙo ya kamata ka faɗakar da shi saƙon ko bai halatta ba ya halatta a fili a gaban jama'a ko a tsakaninka da shi ko a tsakanin wanda za ka sa ya je saɓin shi da shi ko a rubuce wanne ya fi tsafta wanne aka fi sa ran zai karɓa ga ka'ida kai da shi ko kai da wanda ka sa ya zama wakilin ka je faɗa masa ko kai da rubutu da ka rubuta masa wannan ita ce ka'ida da duka magabata suka wa'azi shugabanni da ita ina faɗa maka ita domin suka ce idaya
yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza a gaban jama'a zai sa jama'a su ji sun zugu wajen su yi masa mai tawaye. To lokacin da suka zugu sai su fita daga karkashin control din gadan kai yanzu aikin da kawai ka zuga su ka cin nasu amma ba ka isa kuma ka dawo su ba. Sannan kai a matsayinka na mai ilimi kana sanar da cewa saban da ya bai fitar da shi daga musulunci ba, saban da ya baya nuna in ya yi umarni da aikin kirki kuma a gibansa amma su masu sauraron tun da kace mai kaza ne mai kaza ne sai ka ji daga wannan lokacin su gaba ɗaya ma sun cire mu baya su ba sauran mana ba zai gangaro daga wajensu ko mun alherin su dimi da ka ba to wannan gyara ne ko ƙarna. To shi ne abin da su sama suke ka. وعن ابي بكر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول ابي بكر يكي توانا لمن ذا الله ناتيوا من اهان السلطان اهانه الله دك وندي ني مقسكنتر دي شوغبا نا مسلمتي تو الله زي قسكنتر دي شي. رواه الترمذي وقال حديث حسن وبالباب احاديث كثيره في الصحيح وقد سبق بعضها في ابوابه da yawa a cikin sahihul bukhari akwai hadisai da dama wanda suka shafi wannan matsalar wato malamin ya takaita akan wannan sannan wani sashi na hadisan sun gabata a cikin wasu babukan daban a nan abin da nake so mu cike wannan babin da shi ta fuskar bayani don ya taimaka wa fahimci mai babu yake karantarwa abin da zan cike da shi doriya a kan abin da na faɗa shine abu biyu masu muhimmanci. Abu na farko mu san cewa umarni da shugaba yake yi iri uku ne. Umarni na farko shugaba ya yi umarni da abin da yake Allah ya ce manzon Allah ya ce wannan kaulan wahidan za a yi masa ne da ba wani saɓani tsakanin malamai wajibi ne ke masa ne da a dabe shugaba ya ce a yi sallah lokacin sallah ya kowa ya yi sallah shugaba ya ce a yi hajji shugaba ya ce a daidai kina shugaba ya ce a tafi jihadi da jihadi da sallah da aikin hajji shugaba ya ce kowa ya bayar da zakarsa da jihadi da sallah da aiki hajji da azumi da jihadi da zakka duk mene ne wannan aikin Allah da haka dole za ka bi shi shugaba ya yi umarni da abin da yake da dai wannan dole za a yi masa shugaba bai ya kai umarni na biyu da shugaba ke shi ne umarni na a saba wa Allah ina fata mu fahimta shugaba ya ce ba sai an yi sallah da ba kowa ya yi ka gida haka nan ya yi umarni da me saban Allah shugaba ya halatta a mutane shan kayan baki cewa Aisha shugaba ya halatta ne ba ina fata mu fahimta shugaba ya ce daga yau a daina karatun Qur'ani daga yau a daina kaza daga yau in cikin waɗansu ayyuka na alkhairi shugaba ya ce daga yau kowa ya shige musu kar wanda ya kara kai shugaba ya ce kowa ya shige ne da sai kasa shugaba idan ka wani abin da yake sakon ubangiji a nan malamai sun yi ijma'i ba za a yi ba ba za a yi shi duk lokacin shugaba ya kuma ya saba Allah ba za a bi shi ba kamar da Allah ce inna ma ba fil ma'ruf daga nan sai umarni iri na uku umarnin da yake Allah bai ce ba a yi bai kuma ce kar a yi ba manzo Allah bai ce a yi ba bai ce kuma kar a yi ba to wannan sai a kalla abu matukar yana da maslaha to dole a bi shi ina fata mun fahimta yanzu akwai tsare-tsaren gudanar da gwamnati ba sa cikin Qur'ani cewa a yi ba sa cikin Qur'ani cewa kar a yi idan ka tashi daga nan za ka gida sai ka zo round about din nan kana son ka fita ga kuma wata mota ta riga ta shigowa ko za ta wuce kai da ita bisa da tsarin doka wane ne ya kamata ya tsaya dan cikin rauna bawar zai tsaya ko kai da ke waje sannan sai ka zo daidai mahaɗa magama uku ko magamar hudu sai ga dan da an riga an sa ka taho ja ta kama tsayawa aka ce kai ko ka wuce amma ka zo wato koriya ta kama so aka yi tafi waɗannan dokoki babu su cikin Qur'ani ko hadisi cewa a yi su ko babu abin da ya hana cikin Qur'ani da hadisi idan shugaba ce lallai a aiki da su to anan ma ya zama wajibi a bi shi tun da a cikin bin su akwai mai maslaha da gyara karo ne zo ce dan me za ka fara danja kawo hadisin da yake sai sun ta ba ki danja wannan ke yaro ne cikin kura sai ce ai shugaba ba wata ibada ya kawo sabuwa ba mu'amaloli na rayuwa akan kallon maslaha ne in dai ba abin da dasu ya haramta ba karara a mu'amala ta rayuwa
Allah shi dole abi duk umarni da ya saba Allah shi dole a saba ruwa ba da abi shi ba amma duk umarni da Allah bace wa manzo Allah bace wa shi kawai shi kai ba amma a cikin bin sa akwai maslaha to sai abi amma cikin sa bin sa ba maslaha to kaga nan wannan ba abi yake ko ba kai sabo da an yi haka duk da kun saba wannan da cewa tunda dai ba nan da yace kar ai ba wannan da yace ai to anan wannan ba da shugaba tana da kalbi cikin abin da ba da sai kai ina ba nan mun to wannan abu na farko kenan da sai ya kamata mu cikin babu da shi abu na biyu a yanzu waɗannan hadisi da duk muka karanta akan wa za su gaskata suwa za mu mu'amalanta da wannan hadisan shin malamai waɗanda suka kunshi limamin juma'a da kamsu salawat da malaman zaure da malaman allo da malaman makarantu ko kuma gwamnoni da chairmomin local government ko kuma sarakuna da hakimai da dagatai da masu unguwa tunda da waɗannan suna nau'ikan shugabanci da muke da su guda nawa guda ko wanda ake da shugabanci malamai ake da shugabanni da cikin jama'a sannan kuma sarakuna su ma shugabanni da cikin jama'a sannan kuma gwamnoni da siyawomi na wata gaban su ma shugabanni da cikin jama'a a yanzu a waɗannan hadisai a kan wa za su ku gaskata duka malam kan wani kun sarrafa sai nau'in zai abin da ya dace da wannan don kun ga nan gurin aiki da hadisan shine mu gane akan wa za su gaskata in mun gane akan wa za su yanzu ka iya zuwa kada kai abin da kace kai kaiwa masarauta tawaye masarautar Kano masarautar Katsina masarautar abinan sultan a sun mutu kayan wata dawai ba ruwa da ta sai mace wani hadisin ya haɓuka ko bai haɓuka ba ko kuma ka ce kai da biyo ba ruwan ka da gwamnatin jihar kano ba ruwan ka da gwamnatin jihar kano ba ma ruwan ka da gwamnatin shugaban kasa ma ta kwasan kai kautin gashin kanka a nan wuri ya kamata mu tsalla Allah wai ya cancanta wannan ya haukar wato duk ɗan ya ga tattuna daga tun da ko da abu za ka kalle shi ga ka'ida idan ka ce shugaba to wanda ke da ikon sassuwa yi ko a hana kaga nan gwamnati da suke da wannan ko su suke da ikon su baka fi ko su kwasi su suke da ikon su kafa gwamnati su dauki alkali ko su kore shi su suke da gidaje na kurkuku da menene ko sa mutum a kulle shi ko kar a kulle shi yana hannunsu to wannan gida to amma kuma in ka ce gwamnati ne to ai ya iya yi wa wata makarana kana kano a turo ka gwamnati kirista to kuma shi shugaban da ya wa da lalle zo musulmi ba hannun dan a nan kano an yi waye gwamnati da ne ya kaga kuma sai a ce ne ya lalle mai masa kaga akwai rikici to idan ka ce sarakuna ne su kan zai lalle gashi nan a masarautar Kano ta Zazzau ta Daura ta Katsina da Borno da Sokoto da Borno da ina ne babu yadda za a yi tsammanin a ce wata rana za a samu sarki ba wani masarautar kuma ya zato an da ne ba musulmi ba a ce musulmai ne su sarka to amma ya rage su suke da ikon daukan alkali wasu su suke da gidajen kukuwa hannunsu ba su ba ne to amma kuma sun ce su masu gabanni ne ko haka ba su masu gabanni ne kuma ana kusa kuma waɗannan su ma su masu gabanni ne to ka ga nan kullum ba wallahi halin da muke ciki muka mantar da jahiliya ne sakamakon da zaka fita shi dole kai ta cewa halin da muke ciki dan babu shugabancin guda ɗaya kaɗai ka ce kuma da ba ya iya mallakar jiha dole sai da goyon baya ne sarki baya da ikon ya sa a yi ko a hana zai iya yin magana ya yi kira shi yasa ɗan jarida suke kokarin su ba a kuma wuta sai sarki ya yi kira a yadda sarki ya yi kira kai ma zaka iya kira ni ma zan iya kira ba wani ba ko ba ko ba wanda samawa abun mafuta ne tun da turawa sun zo sun mana sun yi illa sun cire sarakuna gaba ɗaya daga harkar mulki an ba cire su daga constitution ba su da ikon su baka fili ko da tafin hannunka sai dai su saya su ma ko a ba su ɗai musu alfarma don girman su amma ba mallakar su bane ba ko ba haka ba to kaga anan gurin sai ake wa abin dabara a ce sarki ya yi kira kaga ba ya yi umarni ba kaga abin da gaba gaskiya wala su ko haka ba
zafi cewa idan gwamnan jiha ko chairman local government ya zama musulmi to a kira da hadisin za su fi aiki a kasa saboda sai amma idan ya zato an ne ba za su yi aiki a kasa don shugabanci shi ne umarni da hannu sanya doka da kuma binta da an yi aiki ne wanda wannan a halin yanzu tsakanin Allah duk baya hannu sa ko shi ka ba ku sun yi cancanta su to musamman sarakuna na kasar Hausa su yi ku cancanta su saboda mai saboda mulkin nasu ai ci gaba ne daga mulkin Shehu Usman Sokoto da ya zo ya same su da gargajiya ya tunda ya mai da shi musulunci aka kafa gidajen yaro kusa da gidajen su aka yi masallacin juma a kofar gidajen su aka ba su tuta kowace tuta da aka kawo daga hannun Shehu ba wai tutar kawai aka zo da ita ba matsayin son ba kowane sarki sai da aka ba shi littafin Ihya Usunna wa Itmadu Bid'a don ya karantar da al'ummarsa ina magana mai da su ne ya fi cancanta da su gudanar da wannan don mulkin nasu ya fi dorewa kuma ya fi kwarjini a wurin mutane sama da wannan da sauransu to amma ko babu yadda za ka yi saboda ga shinkiyancin da turawa suka zo suka gasa suka yi tafiyar su da kyalin cikin rufani duk wannan mai kizo na wanda ya san kowa musulmi cewa halin da al'umma take ciki tana da buƙatar a kawo mata tsaro ko shakka ba wa al'umma tana buƙatar tsaro bari mu karasa wannan takaitaccen babin tunda baya da yawa babun nahi an su'al al-imarati wa ikhtiyari tark al-wilayati idha lam yata'ayyan alayhi aw tadamu hajatun ilayhi babun da yake magana dangane da yin hani game da mutum ya roki shugabanci wa ikhtiyari tark al-wilayati kuma babun yana bada zabi akan mutum ya bar shugabanci din idza lam yata'ayyan alayhi in bai zama dole akan shi ba aw tadamu hajatun ilayhi ko kuma bukata bata tilasto akan yayi ba abin nufi dai shi ne wato wannan babin zai nuna ba daidai ba ne ba zai nuna lalle an yi hani a shari'ance in nemi shugabanci shari'a ta hana in je in ce lalle ni zan zama shugaba a wuri kaza qala Allahu ta'ala tilka ad-darul akhirah naj'aluha lil-ladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wa la fasada wal 'aqibatu lil-muttaqin ubangiji ta'ala ce tilka ad-darul akhirah wancan gida na lahira wancan gida na ƙarshe na ja'abu halin da zina lahiru zuna ruwan fil ardh mun tana dai ta ne ita wannan gida ta ƙarshe ko wancan gida na ƙarshe mun tana dai shi ne lilladina lahiru zuna ruwan fil ardh ga waɗanda ba sa son shugabanci a ban ƙasa wala fasada ko ba sa son fasadi a ban ƙasa wala aqibatu lil muttaqin ƙarshen makoma kyakkyawa da tabbata ga masu takawa wato Allah ya tanda aljanna ga waɗanda ba sa son shugabanci ba ba ki ba karfi ba ne ba mana duk wanda yake neman shugabanci ba dan shi aka yi zarafin aljanna ba wanda baya son shugabanci to dan shi aka yi zarafin aljanna duk wanda baya son ko yake son barna ba dan shi aka yi zarafin aljanna ba wanda baya son barna to wannan dan shi aka yi zarafin aljanna lafazin al-ulu na daukar ma'anar girman kai na daukar ma'anar dole sai na shugabanci mutane dole sai an bi ni shine ulu sannan lafazin fasada na nufin barna a ban kasa amma ta hanyar ɗaukar makami ka raza da mutane ko kashe su ko kwace dukiyarsu duk wanda na cikin alfasar da ɗaukar ko ta hanyar ta'amali da muggan ƙwayoyi wanda suke lalata ƙwaƙwalwar mutum don mai tunkayya akan wannan mai san fasadi ne a ban kasa mai san fasadi a ban kasa ko ba a yi aljanna da shi ba abinda ba da yake so ya nuna mana tunda Allah ya ce lalladan la yuzuna wa huwa fil ardi in ka ce kana son shugabanci ka shiga cikin nan وعن أبي سعيد عبد الرحمن بن سمرة رضي الله عنه قال قال لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لما أبو سعيد سيني عبد الرحمن بن سمرة يتي من الله يتي دني يا عبد الرحمن ابن سمرة يا كي عبد الرحمن بن سمرة لا تسأل الإمارة كالكروكي شو غبانتي كالكروكي سروتا الإمارة سروتا هو مكاني فإنك إن أعطيتها عن غير مسألة إذا أكا باك شوغبانشي باتارد كارو قابا وإنت عليها سأتي مكيكا أكام بدان الله كي دي ديك آدل سيسي الله يتي مكيكا في وإن أعطيتها عن مسألة إن كارو إن أكا باك شوغبانشي بايان كارو قاكاني ما كابي بولو دماني سي كاسام وكيلت إليها سي أوكيل تاكا شوغبانشي أغير يدخي
ma'ana sai Allah ya cire taimakonsa daga mankatar da taufiki da gare ka kai ta dumbuduwa duk aikin kirki da ya kamata ka yi shi sai ka kasa yi duk shirme sai ka shiga ciki ka ga an kyale ta dabara wa in halakta ala yamin manza Allah ce idan kai rantsuwa akan wani abun rantsuwa fara'aita ghayraha khairan minha sai ka ga abinda ba wanda ka rantsa ba shi ya fi alkhairi fa'ati alladhi huwa khairun to ka je wa alkhairi duk inda yake wa kaffir an yaminaka kai ka fara rantsuwa ka kai ne ka rantsa wallahi ba zan je wani ka zama gobe daga baya sai ka ga ruwan ka ya fi alkhairi to sai ka je din kai ka fara rantsuwa ka kai ne ka rantsa wallahi ba zan ba wa ni ka ba sai kuma daga baya ka ba shi din shi ya fi alkhairi to ka ba shi din kai ka fara rantsuwa abinda maza Allah ya fara kamar da musamman abin zai shi ne abu da kamar da musamman wani hadisi mutakkuna da imam bukhari da muslim suka rubuta wa abi dharr radiyallahu anhu daga abu dharr radiyallahu anhu Allah ya kare da gare shi qala rasulullah qala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace ya aba dharr ya kai abu dharr inni arada dha'ifa ni ina da kabe rauni ne a nan rauni na jiki ko rauni na addini abin da yake nufi da rauni a nan wurin ba wai raunin addini ba yana da addini yana da aqida an gane ko amma abin da yake gani raunin Abu Dharr rauni ne na ba zai iya cewa a yi ko a bari shi a karan kansa zai iya yin kirki kuma zai hanzu daga sharri amma ba zai iya matsa mutane tugana ne ga dace da shugaba shi shugaba ana bukatar wanda zai matsa mutane su ba Allah dole ba wai dan suna so ko sun ki amma ba wai sai to ya jama'a ya kamata ku yi kar ba sha wuri yake ba mutane ba sa su baki shugaba ba ya ba da shawara umarni kawai ki wadan su malaman suka ce abinda manzo Allah ya yi shi da rauni Abu Dharr al-Ghifari yana da zuhudu na kansa cikin zuhudun sa ba har shi yana ganin haramun ne ka ajiye kuɗi a wurin ka su kwana ya kuma duk abin da ka samu ka ci to ragowar kar kai mai duka ba ya sadaka ko kuma Allah ya yi ko ka ajiye to kana cikin wallahi ne kana zuwa da haba wanda ba wallahi to idan ka dauka mu abin ka wannan kayyar ka zai zo ce kowa ya sani to duk kuma yace kowa ya sani ga kana cikin matsala dan kai idan ka dauka mu abin ka zo ka ce kuma wancan ba sai ya zo da wancan sai ya zo kai ne kika da ba sai ka tafi ka kada da lada ko da kike jawo ne ko ba haka ba ka ce ke ba za ka ci mai kyau ba ka ce ke ba za ka sa mai kyau ba ka ce to ko ba za ka ce to wani ba kada ya ci mai kyau wani ba kada ya sa mai kyau wani ba a wannan ba ka ji da sabu da kai ke ne da dauki layin sai ka dauka gurgurdan miyar ko gurgurdan sakamako da Allah zai maka amma ko ba za ka ci mai kyau su ko ba haka bane ba tunda dai abin asalin sa halal ne sai ka kyale su amma abinda Allah ya haɗa shi ne za ka hana to wannan nafiya da ta manzan Allah ya yi ya ce in ne ala ka zaɓi ba ko in ne in hibbo la kama ku hibbo ya ce ina so maka abin da nake so wa kai na la ta ammara na ala nai kar ka yadda ka zama shugaba ko da aka mutum biyu ba zan tana so baka wala ta walla yanna ma da yake kar ka yadda ka rike dukiyar waraya daidai da sarari kuma abin da dama ne kaskanci ne da dama
illa man akadaha bi haqqiha, sai wanda ya karbi shugabancin da haƙƙin shugabancin gaba daya, wa adda alladhi alayhi, ya bayar da duk abin da ke kan sa na tilas bai rage wa mutane komai ba. To wannan shine ba zai da dama ba. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala anna rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah yace manzon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yace, innakum satahrisuna ala al-imara wa satakunu nadamatan yawm al-qiyamah, ku mutane za ku zo kuna kwadayin shugabanci, za ku zo kuna kwadayin sarauta da muqami, wa satakunu nadamatan yawm al-qiyamah, kuma za ku abin zai zama muku da dama a ranar tashin kiyama, abin zai zama muku da dama a ranar tashin kiyama. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. To waɗannan su ne hujjar Imam an-Nawawi cewa shi an hana mutum ya nemi mai shugabanci. To za ka je ka karanta a cikin kisan Annabi Yusuf a cikin Al-Qur'ani, yana cewa da sarkin garin su, ij'alni ala khaza'in al-ardi, ka sanya ni ya zama shugaba, ya zama mai kula da albarkatun ƙasa, lalle ne mai amana ne, sannan masani ne ga wanda ya za a sarrafa gonar shi. Annabi Allah ya roƙa, ya roƙi muƙami, ya roƙi matsayin shi da kansa. To abinda ba da suke cewa ko dai mu ce waccan ai a shari'ar sa kenan, shi Annabi Yusuf a shari'ar sa ba a hannun mutum ne mai shugabanci ba, amma shari'ar manzon Allah. Waɗansu malaman suka ce a'a, abinda manzon Allah yake hanawa mutum ya nemi shugabanci idan mutum mai rauni ne, amma idan mutum ya san shi ba mai rauni ba ne, tsakanin shi da Allah a zuci so yake ya kawo gyara, babu da ya nema. Dan Annabi Yusuf ya lura da lokacin in bai nuna kansa bai ce ni zan yi, za a iya bai wa wani, musamman na farko ana ganin shi ba ko ne a garin. Na biyu kuma ga shi yanzu yanzu ne fito da buku, duk da cewa ya bayyana cewa shan da kai masa. Dan matar sarki ta ce al'ana hasal haqqu an rawahu an nafsi wa innahu la min as-sadiqin, duka da ta faɗa wannan. To amma da haka idan ya kyale kila da ba za a zabe shi ba, za a ɗauke shi ba, amma sai ya nema kuma sai aka bashi, kuma da aka bashi kuma aka samu nasara. Da haka dai yana wani malamai suke cewa shi ne idan lamari ya lalace ta yadda ba a ɗaukar muƙami a baiwa mutanen kirki, ko mun kirkin ka in ba ruka kai ba, ba za a ba ku wakila a ba wanda yake ƙasa da kai wajen kirki, ƙasa da kai wajen hali na gari. To kai kuma kana da kyakkyawan niyyar za ka kawo gyara cikin jama'a, to ya halatta ka roƙi wannan muƙamu don gudun kada ba ka roƙa ba ya fata wani mugun hannu a yi ɓanna, a yi ba daidai ba. To wannan shi ne matsalar da malamai da suke tattauna a kan wannan abu. Da haka nan gurin hali da aka yi da neman shugabanci hali ne na haramci. Waɗansu malamai suka ce ba hali ne na haramci ba, waɗansu suka ce eh hali ne na haramci dangane da mutumin da yake da nauyin irin abokan, tunda ai manzo Allah ya fuskantar da maganar shi ba yana sahabbai da yawa ba, me yasa ya kimance maganar su zuwa ga wannan guda bai kaga wancan ya ba wa Allah da sawa kici la tasal imara da shi kici kare wannan kuma ya zama abudar kici ya abadar da inni araka dhaifa an gane ko yayi wannan da ka abudar amma bai fuskantar da maganar ta zanto ne ga mu'min sahaba. Abinda da yake da muhimmanci shi ne kowane mutum ya gane cewa shugabanci nauyi ne, shugabanci amana ce, kuma shugabanci na rantar da kiyama asara ne da abin yi wa da dama in ba wanda ya bada haƙƙin shugabanci ba. Abinda za mu cike da shi a ƙarshe shi ne shugabanci iri biyu ne, ko dai shugabanci babba ko shugabanci ƙarami. Shugabanci babba za a ce kai ne khalifa ko kai ne amirul mu'minina sarkin mu'minai, to kuma shugabanci karami shi ne ka zama shugaba a wata nahiya, a wani bangare, a wani sashi cikin sassani na gwamnati, a wani ƙauye, a wata gunduma, a wani yanki, kai shugaban wannan yankin ne, amma ba kai ne na gaba ɗayan gari ba. To lokacin da manzo Allah ke magana duk ya shafi guda biyu ne, duk da cewa nauyin babban ya tara nauyin waɗanda suke sassa da shi bai kai wancan ba, amma dukkan su ake nufi da hadisan da suke magana a kan shugabanci da adalci. Kuma mu'amalantar shugabanni kan da waɗannan hadisai, to ga shi nan dai ina ganin
lalle mu gane cewa waye ba ta amince da wannan hadisi ko shakka ba ku ne da karamin zarta su waye ce ai kowa bane su ne suka kusance da amince da wannan hadisi sai dai kuma su dole ne a ba su karantarwa da shirin da su cewa abin da yake wajibin su shine su rinka ji cewa eh shugabancin musulunci suke dan su kuma suna tukunan tsare da kansu dan duk wanda ya ce shi ba da musulunci yake ba to kaga ya zaka ce kuma to amince da hadisan da annabi musulunci ya zo da su kaga kuma wannan ba zai yi wallahi a'lam wannan shine abin da ya sauka da su yau wannan ba ta ba ne da ba mu da wannan ba ne da ba wannan cewa shin da bai na ƙuri'a zai iya zama mu baya ita mu baya ba lalle bane sai ka yi ta da baki ko ka je ga kaga shugaba jin amintuwa da shugabancinsa a kanka a cikin zuciyarka shi ne buwaya ka ji a zuciyarka ka aminta wani shugabana ne idan yi umarni zan bi to ita ce buwaya zuwa ka je ga daga shi ka bashi hannu wannan karfafawa ne amma ba lalle ba ne haka annabi ya yi tsar sahabbai don lokacin ba su da yawa za su je zuwa amma yanzu kamar misali a ce shugaba a kano sai duka mutane sun zo sun ba shi hannu da hannu kwana da za a yi a rai hannun da shi ba sai a kusa tsinke masa ce abin da wahala kuma shi yasa ka ga lokacin da Abubakar ya zama shugaba a kawo mutane sun yi baya ne a bauyen ba wai sai mutum ya zo da kansa mutanen Makka suna Makka su amma sun yi da Abubakar ne khalifa mutanen Iraki suna Iraki su sun yi da su ne khalifa mutanen gari kaza suna gari kaza ba sai da suka taso suka zo inda yi ina wata mafi yadda akan ce a hausa bin na gaba bin allah da aka kasa ina sallar na fila sai aka ce lalle sai in zo mafita don saboda ita sallar na fila din na fila ce ni kuma na yi ta zuwa shin na yi daidai don sallar na fila a ke mahaifin kai kiraye ka ko mahaifiya ko wani shugaban ka dole ka je ka bin shi don bin shi kuma wajibi ne amma sallar na fila kuma kai da kanka ya ga na fila ce da haka an gurin kakan gabatar da wajibi a kan mai a kan na fila inda ta faru Allah kake to shi ne za a ce dole sai ka yi sallar ka Allah da hakkin Allah shi kake gabatarwa a kan hakkin bin adam ba amma tun da na fila kake yi to wajibi ne wato ka je ka bi shi shugaban da ka sawa amma abin ka ne kuma waye ɗinka wanda kai sai shugabanci ne da musulunci yadda akwai shi wanda ya kawo hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la tad'u ala anfusikum wala tad'u ala auladikum wala tad'u ala amwalikum لا توفقوا من الله ساعة يسأل فيها أعطاء ويستجيب لكم من أن هذا في حديث يحكم هذا أتكسر أبين الحديث يمكن أن أقرأ بواكم مهونة الأرض وحسين لا تدعو ولا أنفسكم وما قرأ بواكم مهونة الأرض وحسين لا تدعو ولا أولادكم سنن قرأ بواكم مهونة الأرض كما تبقوا منك كما موتا تكباك بسي ya kaɗa da mota ta wadda da ke kuma shi ɗin kai ba ka haushi ka je a yi gyara a bai da kici kaɗa da ramar nan wasu wannan mummuna a zuwa shi duk wani abu na ko gida ko wani abu na karkatar domin gudun karku dace kun yi addu'ar a wani lokacin ansawa sai Allah ya ansa da aka nan bayan bai halatta ku mutum yi wa kansa mummuna a zuwa wanda idan an kwakwata bambam shi kama shi kuma ya gaya wata hasara sai wa kansa mummunar addu'a akwai kuma wanda yake wa ɗansa idan ɗaya ya laifi sai mutum yi masa mummunar addu'a wannan duk bai halatta ba wannan yake cewa ƙarin bayani game da hadisin da yake cewa ma bai al-mashriqi wal maghribi qibla hadisi ne sahihi sai dai kuma ba wai yana nufin a kowane gari da kowane waje ba
abinda hadisin yace ma bainal masjidi wal maghribi qibla tsakanin mahudar rana da mafadarta anan al qibla to ana magana ne ga mazauna Madina tunda su mazauna Madina suna arewa ne daga Makka dan haka daga Madina kudu ake kallo ake yin sallah kaga tsakanin mahudar rana da mafadarta tsakanin gabas da yamma anan al qibla take da haka manzo Allah ya yi musu wannan bayani amma manzo anan a Kano idan ka ce tsakanin gabas da yamma anan al qibla take ma'ana mutum ya kalla arewa kenan ko kudu ya sallah kaga bai kalla al qibla ba da haka hadisin yana magana ne akan wanda suke nahiyar Madina kadai Madina kanta da sauran wuraren suke mafaka da ita ko nahiyar ta inda ya sun tashi yin sallah kudu suke kallo don kasancewar Makka tana kudancin su su hadisin yake magana amma ba kowa da su wannan shi da Allah a yi nasiha ga mazaunin da suke daga waya ana cikin karatu ba su kashewa wannan kan ba daidai ba ne ba ya kamata duk wanda zai zo masallaci ko sallah ko karatu to ya kashe wayarsa don shi ke nuna cewa ka tara hankalinka a kan abin da ka zo da shi yin sallah sai ka tara hankalinka a kan sallah wanda wannan zai baka natsuwa kuma ya sa sauran masallata na gefe ka kowa ya samu cikakkiyar natsuwa ya ce kuma natsuwa bangare ne muhimmi a cikin sallah tunda Allah ya ce bai zattu ma'anantum fa aqimu salah idan kun samu natsuwa ku kuyi sallah dole sallah sai natsuwa a cikin ta kuma Allah ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un su ne wanda suke da khushu'i a cikin sallah khushu'i a cikin sallah kaskantar da kai dan haka malamai suka ce shi khushu'i